a yi lasa sai ka ga an yi haka. Soke shi za a yi. Shi. Salele na soke. Ni To kawai shi na yake. dan babu tsarin ne da ba. Shalele Social media ne da ka gani ake yanke. Ina ji ina gani da sakin da baka yi. Ni na zan take kasanta. Kai ba. Ba zaka ba. A yanzu dai kwa dai ba zan saka ma kowa ita ba ka gane. Ba saka ba ko ta. Kai sa me yasa ka da abu dai kwa kawai ka gane irin wannan. Bale ka yi magani. Aka koyi sai an tashi abin da za a yi. Ta. Baban da baba. Wai na za ka da talo. Ta can wajen za a jefa shi. Bai ma za a jefa shi ina gaya maka. Ashe. Bai ma za a jefa shi ina talo. Wani na ta gane burge mutane ka zai bari ina gaya ma burge mutane zai cikin wannan. Wai Allah jira ga zuwa jalila ga yara ne. Da azo hayatin makarke ne. Talo ɗan shagar ganin da tsari. To ku yanzu a kewaya duka san za.